Sojai sojai soja, wallahi soja mumin yarje, domin ku je ku fato yancin yan kasa. Sojai sojai soja, wallahi mumuna bayan ku yan kasa. Wasu da Faransa, mu dogaran mu sarki Allah shi daya. Na shugaban mu manzon Allah roko muke hana mu ga illa malaman kasar mu ku tashi ku yi addu'a a kowane sashi komai da lokaci aka san shi yau kasar mu za mu wakishi mahasadan mu dole su kauce duk masu san ganin bayan mu ƙaryar ku rabbana zai kare yan kasa sojai sojai soja wallahi mu muna bayan ku yan kasa wasu da Faransa mu dogaran mu sarki Walalan kasa mun saba dadin mutun ga mulkin Tanja tunda o ya hawo mulki har ya gama muna busa danja arzikin kasa sun kwashe wake musu ya zo ga hoja gure su ne su ba wa Faransa mu yan kasa muna busa loja yanzu kan talakan Niger ya waye mun yarda da soja soja mu kawai sai soja aikin su baba shine hoja baba Tanja shine haja Allah je kan maza sai soja soja ya wuce ga soja mu yan kasa muna bayan ku gaba soja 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 wallahi mu muna bayan ku yan kasa wasu da Faransa mu dogaran mu sarki Allah shi in bada duniya ta kare kai kairi wani ne maka shari ni da Najeriya duk guda ce kariya ga masu san mu ware kai da naka sai a raba ka wallahi ba ku yin tasiri dogaran mu shine Allah a koda yaushe ba wani kari tunda rabbana ya aminta kishin kasar mu shine jari kwangila aka ba ku duniya tana kallon ku da arzikin da rabbi ya ba ku namu ne kawai hangen ku naka yanzu sai dai naka mun yarda da mulkin soja yan kasa soja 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 wallahi mu muna bayan ku yan kasa wasu da Faransa kwato yanci ɗan ƙasar mu domin yarje bayan ku za mu bi dan kishi ba gudu bare ja baya wallahi ku muke wato shi eh ku wasu da ke da Faransa gatan mu rabbi ne kun san shi mun yarda da mulkin soja arzikin mu zai zama hujja da ma muna cikin wata danja lokacin su o su kunja masu jayin ja da hakan gata kun kuma ku bai mana illa yan soja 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 wallahi mu muna bayan ku yan kasa wasu da Faransa mu dogaran mu sarki Allah shi masu san kasar mu ta watse Allahu ka riga ka san su sun saci dukiya sun tsere daga su kawai ayan su daga can suke makirci dan kawai a kwato nasu Allah da yake kuna kallon ku mutuwa tana hango su gani kuke a yau kun tsere daga can kuke yin shiri gurin ku baya yin tasiri ta fita riga ta kare masu san kasar mu ta watse ba yan kasar bane tun fari gaba soja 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 wallahi mu muna bayan ku yan kasa wasu da Faransa mu dogaran mu sarki Allah shi bakin da rabbana ya aminta sai ya ci ko ana masa gori wanda ya ce ya shirya fili yake fitar da aware addu'ar mu ta yi tasiri ƙaryar su o a yau ta ƙare da mutuwa ake yin soja na mu kar ku yarda ku sare ɗan ƙasa muna bayan ku ku an guje ku mu mun bi ku mun yarda da mulki naku Allahu zai zamo gatan ku shugaban ƙasar mu ta Niger Abdulrahman Tani mun gode ɗan ƙasa soja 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 wallahi mu muna bayan ku ɗan ƙasa wasu da Faransa